cire morning fresh ko kuma in ce liquid soap ko kuma ka rage mai mutunci ka ce kawo morning fresh ko liquid soap ko kuma ka rage mai mutunci ka ce kawo duk daga cikinsa za mu cire. Sannan muna shawa gel, duk daga cikinsa za mu cire shawa gel. Wannan shawa gel din za mu yi na musamman ne, wanda shi wannan shawa gel din yana sa hasken fata, yana maganin kuraje, ya sa hasken fata, ya sa laushin fata, sannan ga tattalin arziki yana da auki. Waɗannan abubuwan da na lissafa na yanzu, wato shampo na kanumfari da shampo na noman da aka sani da kuma sabulun kama ruwa na kanumfari da na magarya da na bagaruwa, wasu abubuwa ne waɗanda suna kawo riba, matukar riba, domin in za ka yi shi wata sana'a ce mai kawo dubu ta kawo dubu. Wato sana'a ce da in ka kashe naira 30,000 sai ka samu riban naira 40,000 a jiki. Wato sana'a ce mai matukar riba kuma tana shiga. Wato ana siyi kuma ana saidawa, saboda haka za ka iya yi ka sami 'yan sari ka sayar musu, za kuma ki iya yi domin mata masu yawon talla su ma siya su ka saidawa, za ki iya kai wa masu islamic chemist, za ka iya yi kuma za ki iya buɗe shagonki na ƙashin kanki domin ki rika saidawa. Wannan abubuwan da za mu koyar su kaɗai kawai za mu koyi da kusan abubuwa 60 ne ko sama da haka, wanda su kaɗai za ka iya buɗe shago ya zama shagon duk abin da ke cikin shagon kai ne kake sarrafa kayanka. Saboda haka ka dai biyo mu a wannan tasha domin ka ci riba mai matukar yawa, domin za mu amfanar da kai a wannan tasha, insha Allah za ka amfana. Biyo mu domin ka ci riba, riƙe sana'a dan gobe.